Salamu alaika Hadi Mahmud Rasulallah muradin ruhina ni na tafi na dawo bunga kamar ka baya gata na mai mani komi sarki ta makaka ba za a yi nura ya gam ana hari hankali ke ka kula ni kai mani gata hali kai ne gurin ruhi Mahmud ka zo mu gana yara da ni sarki na yaushe gaman mu da kai ya sarki mai girma ya Mahmud abin so ya gamna zo mu gana sankani ke maulana yaushe gaman mu da sarki Muhammad ya maulana annabi shi dai na gano munga kamar ka ba hali na shiga din na duba munga kamar mola ba annabi kai dai ne dai babu kamar ka habibu sarki na daban na shiga rayo tafiya inda na je sai dai a ce babu kamar annabi ne ko da ina ka ce ai babu kamar Mahmudi sarki cikin gari ko daji kowa ya san ɗai ne tsuntsaye dabbobi duka sun san ai kai ɗai ne ya Mahmud abin so farin cikin mutane da aljannai dabbobi kowa kai aka nema ina ake a ganka ba wanda ya san ka ya annabi sarkin kowa wanda ya yi ka kaɗai ne shi ne ya san ka Muhammad haiwa ta makar hari ya Mahmudi sarki annabi sarkin kowa ba don karka ya sarkin atana maulana Mahmudi kanar kalan abdu mai manu dukkan gata rabu kalin ka salatin ka gana amina da bakai ta makate kasa alai sahabbai mutan gida ban ware Allah sanya da su asa ni da mola shahid jani mai ɗarika da baba na baye mai tafi a daidan annabi shi ne sarki na bukai na rike ni ba ni da tamkarata ka lana Mahmudu ya Mahmudu abul fatahi nan na je ni fada saka ka tafi rakiya da in Allah ya yarda na dawo ka bani sirri fatahi ba dan halina ba da jibiri ma ina a gare ka ya gare ni jibiri ma ba dan halina ba san ku nike kukula ni kumbu Muhammad sarki kuma kun zama sarakuna yadda na mana tafoni na zo na makamar ku yi mun komi kun ji ba dan halina ba mai muni komi shi ne na sha ake mana ko ina amina Muhammad na rikin manzan Allah kai na sani Mahmuda na kyambaci maula sai na ji na hau nishaɗi matanka yana sani nishaɗi da Mahmudu ya Mahmud ya maulana ya sarki na daban wanda Allah bai tamaka sai wa Muhammadu gatana ya zo magana annabi sarki na daban sarkin Madina bibi ko in ce na duniya manzo Allah kai dai babu kamar ka bibu maulana ka amince ita yi maka baiti bayan hali na ba bayan aiki na ba
baran na isa hari yarda na zo mulana hankali ke mahmudi yaushe gamo da habibu annabi ka ce in zo ni magana ya mulana inda masoya suka je yarda ni ma in zo nan ya mahmudi sarki na tuna fada masoyi mai yabo ga Muhammad fada ina yin godiya ka yabo maura sarki ga jinjina gare ka dole a gode ba na fada sarki shairai ya mu komi fada dole ne mi godiya Dattijo na bauti kananan kira kace abu Allah na gode ma bauti na gode ma na bauti dole na gode gare ka ɗahiri bauti kaja masoya ɗaha kai musu dukkan wa'azi an bi ka ya bani so kake dattijo wanda kake kira abu Allah da manzo sarki kai kira a dariƙa nan ma mun amsa ma baba na bauchi mun gode maka ya rikin kona kai na rika bani mai komi ni dai ka kiran mu bi su mun gode mun amsa muka kaji Ya Mahmudi, Ya Mahamudi, Ya Jilijuli, Ya Karim Allah, Ya Habib Allah, Ya Shafi'ullah, Ya Imam Allah, Ya Habib Allah, Ya Kalligillah, Ya Nabi Allah, Shizan Sayyida Maulana. kai mun komi hali ni tare muka hali ba dan hali na ba ba dan aiki na ba